Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV, a inda yau insha Allah za mu yi karan burjin Jauza'u ɓangaren mace. Idan ke mace ce kuma ke burjin Jauza'u ce da ke, to za mu yi bayani ne akan burjin Jauza'u akan ki kenan. Kamar yadda muka saba faɗa, shi kowane burji yana ɗauke da fuskoki guda uku ne, fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Shi kanshi burjin idan kana so ka san wani burji kake, za ka haɗa adadin sunanka biyu. Duk abin da ya saura, ana son ƙarshen lamban dai daga ɗaya ne zuwa 12 da zai saura. Idan kana bibiyar mu kuma baka san wani burji kake ba, za ka iya ka rubuta mana sunanka da sunan mahaifiyarka a comment section. Mu kuma insha Allah za mu baka amsa, za mu gaya maka wani burji kake. A yanzu dai a haka a takaice dai ina jin mun yi karatu akan burjai guda uku kenan. Idan mun yi wannan, mun yi karatu akan burjin Himlu wanda shine na ɗaya a jerin burjai. Namiji da na macen gabaki ɗaya mun yi, wanda ba su saurara ba sai su duba a sauran bidiyoyinmu. Kana muka yi na sauro namiji da mace, shi ma yana nan a channel namu na Shifa'u TV. Sai kuma wannan Jauza'u mun yi namijin a baya, yau kuma za mu yi karatu ne akan macen Jauza'u insha Allahu rabbi. Shi kuma fuska, yanda ake cire fuska shine idan ka haɗa adadin sunanka da sunan mahaifiyarka sai ka cire da uku. Abin da ya saura to shine fuskan da kake da shi. Idan ɗaya ya saura, fuska ta ɗaya. Idan biyu ta saura, kana fuska ta biyu. Haka zalika idan uku ne ta saura, kana fuska ta uku. Kamar dai yanda muka yi bayani a baya, shi burjin Jauza'u hawa'in burji ne, hawa'i ne ita, ma'ana iska ne. Kana kuma tauraron da yake ɗauke da ita shine Waɗarudu. Kana kuma ranarsa ranar Laraba ne, ma'ana ranar sa'arsa. Wani zai iya tambaya ya ake cewa ranar sa'arsa daga abin da ake nufi anan shine, idan kai burjin Jauza'u ne da kai, idan kana neman wani abu a gurin wani, to ko kuma kana son ka fita yin wani tafiya akan kasuwanci ko kuma wani abu makamancin haka, yana da kyau ka yi shi a ranar Laraba, domin ita ce ranar sa'arka. Ranar sa'arka kenan. To fuska ta ɗaya dai akan, za mu ba da labari ne yanzu da kuma halayya na mai burjin Jauza'u fuska ta ɗaya. Macen Jauza'u fuska ta ɗaya ita ce wacce tauraron Mushtari ya dube ta lokacin haifuwa, ma'ana lokacin da za a haife ta. Tauraron Waɗarudu ne take da shi, amma kuma tauraron Mushtari ne ya dube ta, don saboda duk kowane awa akwai tauraron da suke, duk bayan minti 20 akwai tauraron da yake hawa ya yi aiki a wannan lokacin. To ita lokacin da aka haife ta, wanda dai ranarsa ne wannan ranar shine, ko kuma awansa ne shine Waɗarudu, amma a wannan mintin tauraron Mushtari ne yake aiki. To shine aka haife ta. Takan zama mace fara mai kyawun fuska. Ita mace Jauza'u fuska ta ɗaya tana yawan, mace ce za ka ganta fara kuma tana da kyakkyawan fuska, kuma tana da sura mai kyau. Sannan tana da tsayi madaidaici, ma'ana tsayinta ita ba doguwa can ba kuma ba gajeruwa ba, tsayinta dai madaidaici. Kuma tana da kaurin jiki, ta ba tsiririya ba ne ba kenan, da kuma ƙirji. Sannan ko a ina a jikinta a yalwace take, ma'ana dai irin dai
mace aka ganta dai fara ce kyakkyawa, gashi tana da tsayinta daidai kuma ko ina dai masha Allah jikinta a ƙoshe take. Na sai kuma arzikinta yana cikin saye da sayarwa, ma'ana kasuwanci kenan. Kuma tana da gashin gira mai yawa, ma'ana tana da gashin gira da yawa. Kuma mace ce da ta iya magana, ma'ana mace ce wacce idan ka zauna da ita in za ta maka magana, za ta maka magana ne daidai da hankalinka, wacce dai daga jin magana ta kasancewa ta san me take yi. Sannan tana da kaifin basira, sannan tana da ƙaramin wuya, kuma da wuya a mata wayo. Irin wai ka zo ka ce za ka yaudare ta don ka samu wani abu a gurinta, ko kuma wani abu, ko kuma ka mata dai wani wayo dai don ka cuce ta ko wani abu, zai ma wuya saboda an ce ai tana da basira sosai. Yauwa. So sannan tana samun ɗaukaka a rayuwarta, kuma tana zuwa aikin hajji, kuma ana samun tabo a cikinta, ko tawadar Allah a cikinta kenan. Ma'ana in ke Jauza'u ce, in kina so ki ƙara tabbatar da cewa kina fuska ta ɗaya ne, za a samu tabo a me yake da suna a cikinki, ko kuma in ba tabo ba to za a samu tawadar Allah. Tabon nan zai iya zama ko yankan wani abu dai, ko ma ciwo, ko ma menene, wani dai tabo dai da ya fito miki a cikinki, ko kuma tawadan Allah za a gani a cikinki. To idan kika ga wannan, ya ƙara tabbatar miki da cewa kina fuska ta ɗaya ne. Sannan tana fama da ciwon mura da ciwon ƙirji. Wasunsu suna samun matsala ma a gabansu. Sannan tana auren manyan mutane, kuma tana girma ne, arzikinta yana ƙaruwa. Ya ce maza na kishinta, mata kuma suna mata sihiri. Ma'ana maza suna kishinta ne ta hanyar kasancewa da mace ce wacce take da arziki da kuma dai sauransu. Kuma mata suna mata sihiri, tana samun sihiri gaskiya daga mata, kuma musamman ma matan wanda suka yi tarayya wani lokacin a wurin miji. Allah sa mu dace. Sannan da yawa daga cikinsu suna irin da yawa daga cikinsu su ne irin yaran da daga an haife su iyayensu suke rasuwa, ma'ana iyayensu mata kenan. Fuska ta ɗayan nan yawancinsu za ka ga in dai Jauza'u ce, in fuska ta ɗaya za ki ga daga an haife su, irin daga mahaifiyar ta haife su, su kuma suke barin duniya, ma'ana iyayen nasu suke barin duniya. Ko kuma irin bata girma ba dai sosai, tana ɗan tasowa ne, sai ki ga mahaifiyar ta rasu dai. Yawancinsu dai ba sa girma dai tare da mahaifiyarsu, shine dai kawai. Ba sanadiyan haka tana shiga irin fama da matsaloli dai haka, saboda ba ta girma a gaban mahaifiyarta. Wannan yana kawo, Allah sa dai mu dace. To sai fuska ta biyu, Jauza'u fuska ta biyu ita ce wacce tauraron Mariƙa ya dube ta lokacin haihuwarta. Wancan na farko mun ce Mashtari, na biyu kuma mun ce Mariƙa ne ya dube ta. Ita ma takan kasance mace fara, sai dai
ita ba ta da jiki, ƙaramin jiki ne da ita kenan. Sannan gashin kanta ba baƙi ba ne sosai, kuma ita tana da raunin gani, ma'ana tana da ɗan dai matsala dai a ido. Abama Ashraf Falaki ya ce domin samun sauƙi daga wannan ciwon da yake damunta, ma'ana na rashin matsalan dai ido dai, tana fama da ciwon ido haka, ko irin gani dishi-dishi, ko kuma dai abin da ya shafi wannan. Shine shi mai wannan littafi Abama Ashraf Falaki yake cewa to ta yawaita shan lemon zaƙi da ayaba. Dan kina yawaita shan lemon zaƙi da ayaba, wannan matsala take ta rashin gani ɗin ta ido ɗin nan insha Allahu za ki samu waraka daga gare shi da yardar Allah. In ji mai littafin kenan. Ya ce gashin gidanta ba shi da yawa. Na farko mun ce gashin gidanta yana da yawa, ita kuma wannan ba ta da gashin gida da yawa. Idan yaro ya mata, kuma ita fuska ta biyun nan, idan yaro ya mata laifi tana da sauran doka. Sannan za ta kai mashi hannu idan yaro ya mata, kafin ka ce ya kawai ka bi ta mamake shi. Kuma idan har aka samu cewa yaron shi ya samu ya gudu, to fa ba za ta ji daɗi ba, ita dai sai dai kawai yaron ya dawo kawai ta doke shi. Sannan tana da jayayya sosai, kuma duk wanda suka yi jayayya da ita take nasara. Allah sa mu dace. Ko da wurin shari'a ce, ita take galaba akan duk wanda suke wannan abin nasu a kotu, ko kuma ko a ina ne. In dai musu ne da kuma jayayya, to dai matan Jauza'u fuska ta biyun nan, an dai da ita kake yi, kawai ka sallama mata tun wuri, don ita take yin nasara. Sannan tana da tabo a ƙobarinta, ko kuma tawadan Allah. Na farko muka ce ita ana samun tabo ne ko kuma tawadan Allah a cikinta, ita wannan kuma a ƙobari ne. Ko da ya kasance yanka ne ko tabo dai, ana samun dai tabo, kuma ba tabo ba to za ga tawadan Allah a wajen. Allah ya sa mu dace. Kuma tana samun matsalan zubewar ciki. Sannan tana samun mulki da ɗaukaka sosai. Za ta zama babbar mace mai kamar maza, kuma mace ce da duk abin da za ta yi don Allah take yin shi. Sannan tana samun abin da take burinta. To wannan fuskokin kenan da muka karanta. Yanzu kuma insha Allahu za mu karanta rayuwarsu. Ƙaddarar rayuwa kuma shine sun yi tarayya ne a cikin duka fuska ta 1 da ta 2 da ta 3, duk sun yi tarayya a ciki. Wannan idan muka ce gidan rayuwa, to ana nufin dukkansu ukun suna ciki. Kuma zai iya kasance ke kina fuska ta 1 ne, amma sai kika ƙara jin ƙila wani halayyarki a fuska ta 2 ko kuma a fuska ta 3. Duk wannan ba komai bane ba, ai duk gida ɗaya ne. Sai dai kawai dai tauraron da ya ɗan duba wannan lokacin haihuwa daban ne yake da na wannan, to shine za a ɗan samu ɗan bambancin halayya da kuma kamanni a tsakaninku. Amma kuma aka ce ƙaddarar rayuwa, dukanku kuna cikin wannan kenan. Aka ce gidan rayuwarsa, za a baka labari akan yanayin rayuwarta kenan. Tana rayuwa mai kyau, sannan mai kyawun niyya ce, sannan kuma tana samun ɗaukaka a rayuwarta, kuma tana mafarki da yawa, sannan tana samun cikan burinta, sannan ba ta tsufa da wuri. Ma'ana ba ta tsufa da wuri shine zai iya kasance maka ganta 'yar shekara 50, amma idan ba an gaya maka ba sai ka ɗauka irin ko 'yar shekara 29 ne ko kuma 35. Cikinta dai bai nuna tsufa.
kuma da ƙarfanta take tsufanta, kuma tana da amana. Macen Jauza'u mace ce da take da amana. Sai gidan ɗaukakarta, yace burujin da ya na farko a nan shine burujin Sultan, tauraron ƙamar ne. Takan zamo mai ƙarancin dukiya idan tana ƙarama, amma idan ta kai shekara 30 tana samun dukiya mai yawa. Idan lokacin da aka haife ta wata yayi nisan kwanaki kenan, to takan rasa dukiya. Ma'ana abin da ake nufi shine idan macen Jauza'u lokacin da take ƙarama ba ta irin samun dukiya sosai, amma tana girma ne dukiyar take ƙaruwa. Sannan kuma lokacin da aka haife ta idan wata ya kai irin su 20 da wani abu, to gaskiya sai a hankali, ba ta samun dukiya kamar wanda aka haife su a farkon wata. Sannan a taƙaice dai idan aka haife ta dai a ƙarshen wata tana iya zama talaka hakan nan dai. Amma duk da haka duka macen Jauza'u tana samun ta dukkan da kuma da wani lokaci aka haife ki. Ita dai wanda aka haife ta na farkon ita take samun dukiyar ta ma da kanta wani lokacin. To ita kuma wanda aka haife ta wannan kuma suna samun dukiya ne yawanci a gurin mijinsu, ko gado dai ko kuma wani abu makamancin, saboda suna auren manyan mutane ne su. Sai gidan 'yan uwanta maza da mata, ma'ana yayu da ƙanne, yayunta ko ƙannenta maza da mata kenan. Nace burujin da yayi na farko a nan shine burujin Uzdu, tauraron Shamsu. 'Yan uwanta maza ne. Zai yi wahala ka ga macen Jauza'u a ce maka tana da 'yan uwa mata. Sannan tana samun haɗin kai sosai daga wajensu. Suna samun jituwa sosai idan ya kasance 'yan uwanta maza ne. Idan kuma tauraron Mushtari ne ya dube ta, to mata ne suka fi yawa. So abin da ake nufi a nan, idan kin kasance fuska ta ɗaya ne, to yawancin 'yan uwanki za su zama mata ne. To kuma idan ya kasance haka shine matan ne suka fi yawa, to gaskiya kuma za ku dinga samun matsala da saɓani, kuma yawanci tana samun tsayin rai a cikinsu. Abin da ake nufi shine idan namiji ne maza ne suka fi yawa a 'yan uwanta, ko kuma su ne 'yan uwanta suka fi yawa a 'yan uwanta, to za su samu jituwa. Da shawararsu za su dinga zuwa ɗaya. Amma kuma idan mata ne, to za su dinga samun matsala, ba su jitu ba gaskiya. Kuma haka zalika yawanci za su bar duniya su bar ta. Yauwa. To sai gidan iyayenta, mahaifanta da mahaifiyarta kenan. Ita burujin da shine burujin Sumbulatu, tauraron Waɗarudu. Tana samun dai tana samun dai kulawa to daga gurin iyayenta. Na rasa yadda zan fassara abin ne. Idan ta girma kuma tana samun ɗaukaka fiye da sauran 'yan uwanta. Tana ɗan samun gado ɗan kaɗan daga gurin iyayen nata. Mun daina faɗin cewa wannan zai mutu, wancan zai mutu. Abin yana kawo wani iri, za mu tsallake shi kawai. Gidan iyayenta. Yanzu za mu koma kuma gidan yaranta. Gidan yaranta, yanayin yanda yaranta za su kasance fa kenan. Yace burujin da yayi na farko a nan shine burujin Mizanu, tauraron Zahara.
mafi yawan yaranta maza ne. Idan haihuwarta ta farko mace ce, to za ta yi ƙarancin haihuwa, wani lokacin ma tana samun ɓari. Amma idan namiji ne ta fara haihuwa, to za ta haifi yara da yawa. Allah ya sa mu dace. Sai gidan rashin lafiyanta da illolinta. Burujin da ya na farko a nan shine burujin Aƙarabu, tauraron Mariƙa. Tana rashin lafiya a lokacin sanyi, sannan tana fama da ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi har da ciwon kai da ciwon zuciya, kuma duk sanadin sanyi ne. To sai ki nemi maganin sanyi. Sai ki nemi maganin sanyi ke macen zazza'u. Dan duka wannan matsalan ciwon sanyi ne. Mun ba da maganin sanyi a wannan gidan. Sai ki je ki duba ki gani, kuma bai da wani wahalan haɗawa. Da wani wanda ke da kanki za ki haɗa. Kuma maganin sanyi ne sadidan insha Allah. Sai a gidan aurenta, yace burujin da ya na farko a nan shine burujin Ƙausu, tauraron Mushtari. Tana iya zama ma'ana nan gidan, abin da nake son ƙara tunatar muku shine nan gidan da aka ci gidan aurenta, macen zazza'u tana iya ta yi hawa ici, za ta ta auri, ko da himlu ne shi ma nari ne. To amma in so samu ne ana son ta auri mijin Ƙausu. Inda gidan aurenta kenan, kuma ga ai Ƙausu ai nari ne. To dama abokin aurenta kenan ta samu nari. Dan kuma ba samun ba, to za ta nema dai hawa'in ɗan uwanta. To amma an fi son dai a samu dai ta samu nari ɗin. Harkokin za su fi tafiya daidai. To burujin da ya na farko a nan shine burujin Ƙausu, tauraron Mushtari. Takan iya zama matan sarki ko shugaba ko wani babban alƙali. Ana ji mata tsoron, to dai kafin dai in ƙarasa, ɗazu na ce yawancinsu dama matan manya ne. To kun ji dai an ce matan sarki, kowane sarki sani ba. Zai iya zama sarkin fawa, zai iya zama ko ma dai wani irin sarki ne. Tana auren ta auri sarki ko kuma wani shugaba. Wannan zamanin zamu ce ko kansala, chairman, ko ma dai menene dai, shugaba dai wanda dai yake shugabantar wani wannan, ko kuma wani babban alƙali. Sai ya ci gaba da cewa ana ji mata tsoron wani mutum baƙi mai tabo a kai, kuma mai ƙaramin jiki. Yana mata asiri, amma Allah yana kuɓutar da ita ta sanadiyan wani mijin da za ta aura. To wannan dai abin da ake nufi a nan shi ne lokacin suna fama da aure saki. To zai iya kasance akwai namijin da za ki aura, wani baƙi haka mara jiki mai kuma tabo a kai. To shi wannan zai iya ya kasance cewa ku rabu. To kuma ita macen zazza'u tana da wani abu, saboda daɗin zama da ita, ko da ka rabu da ita za ka so ta dawo. To shi ne yake cewa idan ta Allah ta yi kuka rabu, to ko da asiri ne zai taimaki asiri sai kin dawo gidansa. To amma kuma Allah yana kuɓutar da ke ne ta sanadiyar wani namijin da za ki aura. Wasu daga cikin burujin zazza'u mata suna samun aure saki, kamar yadda na faɗa kenan. Kuma duk wanda suka aura, idan suka rabu, zai yi duk abin da zai yi domin ta dawo, kamar abin da na faɗa kenan. To ƙila shi wannan ɗan baƙin nan dai abin da zai saka shi miki asiri, amma za ki haɗu da wani namiji ta sanadiyarsa, ma'ana shi zai aure ki. To kuma dole ya sallama da sauransu, shi wannan ɗan baƙin kenan. Sai gidan mutuwarta. Burujin da ya na farko a nan shine burujin Jadayu, tauraron Zuhal. Mutuwa, okay. Idan Jauza'u tana 'yar wata 8,
idan bata mutu a wata 8 ba da haihuwa, to ƙila idan ta kai shekara 3 za ta iya ta bar duniya. Idan ta tsallake shekara 3 to za ta kai shekara 7. Idan ta tsallake shekara 7 to za ta kai shekara 11. Idan ta tsallake shekara 11 to za ta iya ta kai shekara 45. Idan kuma ta tsallake shekara 45 to tana shekaru masu yawa, kusa da 100, ba zan ambace shi ba, amma tana kaiwa shekaru da yawa gaskiya. Idan har ta wuce shekara 45 bata bar duniya ba. Allah ya sa mu dace. Sai gidan tafiyarta da harkokinta, yace burujin da ya na farko a nan shine burujin Dalhu, tauraron Zuhal. Takan yi tafiya mai nisa, sannan suna samun zuwa aikin hajji kamar yadda muka faɗa a baya kenan. Sai gidan Izzarta da ɗaukakanta, burujin da ya na farko a nan shine burujin Hutu, tauraron Mushtari. Tana samun soyayya daga gurin manyan mutane masu daraja da girma. Abun so ne da girmamawa a duk inda ta shiga. Tana samun ɗaukaka ta sanadiyyar wani mutum mai girma. To sai gida na biyu da ƙarshe kenan, gidan 11 kenan. Sai gidan burinta da kwaɗayinta, yace burujin da ya na farko a nan shine burujin Himlu, tauraron Mariƙa. Burinta yana tabbata. Yawancin burin macen Jauza'u burinta yana tabbata, kuma tana da daɗin zama. Tana mutuwa ne a cikin ni'imar Allah. Mai yawan tuba ne ga Allah. Tunda aka ce za ta yi nisan shekaru, tana daɗewa a duniya. To idan ta kai wannan shekarun ba abin da take yi sai istighfari, neman tuba a wurin Allah, tana yin ƙarshe mai kyau. Allah ya sa haka, amin ya Allah. Sai gidan maƙiyanta da mahassadanta, yace burujin da ya na farko a nan shine burujin Sauru, tauraron Zahara. Yawancin maƙiyanta mata ne, amma tana samun kariya daga Allah. A nan muka zo ƙarshen karatunmu a kan burujin Jauza'u. Sai kuma bidiyon mu akan buruji na gaba shine burujin Sultan, na 4 kenan. Za mu yi namiji ko na mace. Duk yanda dai muka yi dai za a yi dai namiji, za a yi na mace. Insha Allahu za mu kai har burujin Hutu idan Allah ya ara mana lokaci da yardarsa. Mun gode kuma muna ziyarar 'yan uwa gabaki ɗaya. Kar a manta a yi mana subscribe. Assalamu alaikum.